kun gani ko wallahi har yanzu duk naman da nake sauwa har yanzu ba sa'a daga in kawo wannan da tauri sai wannan jijiya haka dai kawai nake ta hakuri wallahi naman nan ban ma magana ba nama jini ha ni na rasa ma naman da zan ci wallahi in ji dadi yan ji wannan yan aya sun aya ke zai ya kashe ya zai turu kudi na bada na sau nama jijiya an lullaba abu da kuli ba abin da ke ciki sai je heka ce da takarda aka hada aka wannan to ni dai na hakura sai dai in ku za ku ci wallahi na hakura ya zai ci wannan nama har ma ko kullu illa shi da kulun ma wani abu ke da shi to ai asara zai kawai na dai ban mashi kenan wallahi ba za mu ƙara sayan nama a garin nan ba wallahi ko kun so shi ni ba ma ci da ba abin da zan ƙara da naman garin nan assalamu alaikum amma alaikum salam gaskiya ne mutane shagali ake kenan ya fara shagali ya irin wannan nama haka da kun tara a gaban ku bismillah ni ba na cin kowane nama in ba naman manshin suya ba umma ina sakon ne yake ne waye manshin suya waye manshin bari za ku ji manshin suya ai wannan naku ne ina kuka san wannan nama haka jira mu ji dai in ba kirari ba juyan mansho din kun san shi yanda yake zo ta kirara wallahi Allah sai daga abun ba haka yake yi mana ai ni a garin nan duk in zan ci nama in dai ba manshin suya ba ba zan iya cin kowane ba nama mu na manshin mu gani ai karshe ai inda ba kasa ake garrama ko kuwa ba mu na manshin ba mu na maka ka ganta ka zo da shagali ka ganta nan ita take kawo mana naman nan kullum kai dai karshe da naji dadin naman nan har sai da na ce ta mani escorting domin in je in ga mai naman nan sai da ne mai kyauta ta musamman saboda iya naman shi dan Allah ku jira ya ba mu gani a kasa bari in ga maka ki jira mu gani na manshin maga na manshi ga wannan ba za mu ci ba ne ba mu ci har na manshin ya